ni za a yi iskanci. Curan ɗan iska, ina aljani, ɗan iskan aljani. Ke zan tura Afirka, dole sai an yi. Kana don ka, shigo da zagi, shigo da baya-baya, aljani yana ganin ka. Akwai aljani ɗan Switzerland yana ganin ka. Shigo da zagi. A gafarta boka. Mutumar uwanka boka. Wata bukata ce na zo da ita. Ni a duniyan nan ta malikin addini. Buri na kawai daga na yi kuɗi. Na yi kuɗi? Eh wallahi. Za ka yi kuɗi. Za ka yi kuɗi. Kuɗi na gaske. Haka nake. Amma fa akwai abu ɗaya. Menene boka? Za ka yi hauka na shekara ɗaya. Shekara ɗaya kacal? Eh. Na yadda zai yi. Za ka yi? Zai yi. A wannan? Eh. Je ka sha. An gama boka. Je ka sha kawai. Kutumar ubanka boka. Ya yi daidai. Kutumar ubanka Sha boka. sha sha sha. Ya gwada da'awa ta akan ka, to Allah ne baka sauki. Haka ti? A'a. Ha